Assalamu alaikum masoya maza da mata. Aminu C dan Alhaji zai sakar muku da sabon album ɗinsa mai suna Sanadin Kauna. A cikin album ɗin Sanadin Kauna akwai waƙoƙi masu daɗi waɗanda za ku nishaɗantu kuma ku ilmantu. Waƙoƙi ne kamar haka. Sanadin kauna na rasa duk farin ciki na, sai yaushe ne za ki gane masoyiya ta farin ciki na. Sanadin kauna na rasa duk farin ciki na, sai yaushe ne za ka gane masoyi na farin ciki na. A cikin album ɗin akwai waƙa mai taken farin wata sha kallo. Farin wata tauraruwa kin haska kowa, in mata ta kwanke daidai kamar ɗawisiya in mata. Aka ce suna linzami ne a kirkiro shi, zuciya tawa ta fasa take yi kamar A cikin album garwashi. ɗin akwai waƙa mai taken ga tambaya. Ga tambaya soyayya yaya take, to wai shin ma shi so ɗin yaya yake. Ga tambaya soyayya yaya take, to wai shin ma shi so ɗin yaya yake. Gaskiya wannan album ɗin akwai waƙoƙi zafafa. Yau zuciya wani miki ne ya kasance ta bar na gwanata, ina kewa ta rashin ki ina sanadinki. Ba tare da ɓata lokaci ba, masoya maza da mata, yara da manya, kowa da kowa, za ku iya sa ɗin Al'amin C dan Alhaji a YouTube channel mai suna Al'amin C dan Alhaji. Ku danna mai subscribing, ku rinka liking, kuna comment domin sababbin ayyukansa akai-akai.